ta'ala wa barakatuhu ‘yan uwa al'umma da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin YouTube channel na tamu mai albarka taskar Asararu TV. Taskar Asararu TV daban asiran da suka shafi ɓangaren mutane kai hama da asiran da suka shafi ɓangaren matsaltsalu na harkar aljanu gaba ɗaya. Taska ce wadda ta tara asirin da kai tsaye ni ba ma zan iya cewa ga iya asirai da lakunkuna da magunguna da wannan taska ta asirai ta kusa ba. Sai dai fatan yan uwa mu ce da Allah ku yi mana subscribe, wannan shine zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, farkon zuwan ku to ku yi mana subscribe, ku danna mana alamar ƙarawa domin ku ci gajiyar wannan taska ta asirai masu zuwa nan gaba da zamu ci gaba da kawo muku su ɗaya bayan ɗaya. Yan uwa kamar yadda kuka sani a wannan tasha tamu mai albarka taskar Asararu TV wadda ta yi shahara wajen ganin ta kawo muku asararai domin magance matsalolin. A yau wannan tasha tamu ita ce taskar Asararu TV, ga ta ɗauke da wani babban asiri mashahuri. Laƙani ne babba, laƙani ne na yankan shakku, a haka za ka gan shi laƙani ne ƙarami to amma fa ba yawa ne sai zafi gaskiya, domin gaskiya ana ji da laƙanin, laƙanin yana yi kuma ya inganta sosai, ana ji da shi gaskiya mujarrabi ne. Wannan laƙani da kuke gani laƙani ne na asiri ne na mallaka, mallaka kuma akan ƙwai ake rubuta shi. To yan uwa Allah ka kuma tare ku mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun ci gaban shirye-shiryen mu da zaran mun dora. To a yanzu yan uwa ku saurare mu, zamu ci gaba da muku bayani dalla-dalla akan yadda za ku aikata wannan laƙani. Misali a ce kamar kana da wata budurwa sai ya kasance tsakaninka da ita kana so ka mallake ta ne sakamakon wani dalili da yake biyo baya, ko ɓangaren iyayenta ba sa son ka, ko ƙawaye suna ziga ta, ko ka dai kawai ka rasa gane kanta da so gaskiya wannan laƙani shi ya kamata ka aikata. Walau ke kuma ke ce ma, domin asiri ne wanda zai ba wa damar maza da mata kowa zai iya aikata shi ga wanda yake buƙata. Mace za ta iya aikatawa wa namiji, namiji zai iya aikatawa da mace. Masu aure mace za ta yi wa miji, miji zai iya yi wa mata, domin ganin zuciyarta ta tabbata cikin soyayyarsa da ƙaunarsa da sansa da ƙin abin da zai ɓata masa rai a koda yaushe. Amma yan uwa da Allah gargaɗi na kafin ƙarasa bayani shine wannan asiri mai zafi ne. A ji tsoron Allah kada ya kasance an aikata shi kuma an zo bayan an mallaki mutum kuma ya kasance an samu kansa sai yadda aka yi da shi kuma ya kasance ana yi masa wulaƙanci. In kai miji ne ya kasance kana wulaƙanta matarka, in ke saurayi kini kika mallaka ya kasance kina masa wulaƙanci daga baya. Da Allah ji tsoron Allah. Ba wai mun ba ku ne asiri domin ku wulaƙanta mutane al'umma ba, so kawai mun ba ku ne domin niyyar mu ta cewar akwai masu matsaloli irin wannan mafiya yawa a wannan faɗin duniyar da muke ciki. To shi yasa muka ga ya kamata a ci a madadin a ce mun ajiye shi, gwara mu ɗauka mu bayar saboda Allah da manzansa, domin mu dai gaskiya alhamdulillahi muka ce mun ajiye, mu dai mun san wannan matsalar mun riga mun wuce da ita. To shi yasa ƴan uwa musulmai da suke a gidajensu waɗanda matsalar tana cin su ba san maganinta ba, shi yasa muke ɗaukar asirin mu ce gashi domin ku amfana saboda Allah da manzansa. Mu dai fatan mu shine Allah ya yi wa annabi daraja, ya ƙara annabi daraja, ya kuma ba mu albarkacin mahaifi sallallahu alaihi wasallam. To dan uwa kamar yadda ka sani wannan zaka same ta ga ta nan, zaka buɗe makisina fihi abada. Idan ka buɗa ta kamar yadda kake gani haka zaka samu ƙwan kaza irin farin nan, ƙwai kaza ta gida ba ta gidan gona ba, ƙwan farar kaza, ƙwan kaza fari, ba wai jan abin nan ba. Amma in ka nemi farin baka samu ba, duk ƙwai ne zaka iya aiki da farin, domin mukan aika mukan yi hadda farin kuma asirin yana tashi insha Allah, dan duka ƙwai ne. Amma an son samu ne sai ka samu farin na gargajiya wanda muka fi sani mu a ƙasar Hausa, shine farin
ƙwai na kaza. To idan ka same shi ƙwaya ɗaya za ka duba kamar wannan aya ga ta nan, ka fiƙe kan alƙalaminka kaɗan yadda za ka rubuta a jikin ƙwan ya fito. Kuma ana so ka rubuta ƙafa 7 a jikin ƙwai ƙwaya ɗaya. Idan ka rubuta ƙafa 7 a jikin ƙwai ƙwaya ɗaya, duk inda yake an buɗe mimun ɗin nan da hakurin nan guda ɗaya, to sai ka rubuta sunan wanda kake so ka mallaka. Za ka rubuta sunansa, nan ma hakuri fihi za ka rubuta sunan shi. To haka za ka rubuta ta makisina fihi abada ƙafa 7 a jikin ƙwai ƙwaya ɗaya, sai ka ajiye shi gefe guda. Sai ka kuma ɗauko ɗaya sai ka rubuta shi ma makisina fihi abada, ka bubuɗa kamar yadda na gaya muku, sai ka ajiye shi, ka ji ƙwai 2. Sai kuma ɗaukowa ƙwan ƙwaya ɗaya sai ka rubuta makisina fihi abada, ka zagaye shi da rubutun dai har sai ka rubuta ƙafa 7. Ka buɗe ko ya yake ka sa sunan. Shi ma haka za ka yi masa wannan, kaga ƙwai ƙwaya 3 kenan, kuma kowane ƙwai ɗaya a jiki za ka rubuta makisina fihi abada ƙafa 7 har sai ka yi ƙwan nan guda 3. To ɗan uwa, abin da za ka yi bayan ka kammala wannan rubutun, ka ɗan shanya ƙwan ya ɗan sha iska kaɗan, rubutun ya bushe a jikinsa da wannan sunan da ka sa na wannan baiwar Allah ko na wannan bawan Allah. Amma dai ina dai gargaɗi 'yan uwa a ci gaba, a ji tsoron Allah gaskiya, domin asirin yana da zafi gaskiya. A ji tsoron Allah, a yi bisa adalci gaskiya. To 'yan uwa, abin da za ka yi idan ka haɗa shi rubutun ya bushe kamar haka, kamar da kuka ji na faɗa muku, to sai ka samu inda ake yin dafa muku abinci ƙarƙashin murhun. An za ka je ɗan uwa sai ka ƙwaƙula ɗan zurfi yadda wannan ƙwan guda 3 duk za ka binne shi a ƙarƙashin murhun. Idan ka sa shi ka binne shi a ƙarƙashin murhun, sai ka zo ka mai da ƙasa ka rufe sosai, ka komai da wannan toka ta cikin murhu ka rufe yadda dai kar ka sa shi a kusa yadda zai saurin ƙonewa, domin kana so ya kasance asirin ya ɗau tsawon watanni ƙwan yana ƙasa bai ƙone ƙurmus ya zama gawayi ba, har sai asirin ya ratsa jikin wanda kake so kai wa abun. To insha Allahu 'yan uwa musulmi, yadda wannan ƙwan yake ƙuna, to haka fa wanda ka aikata wannan asiri na mallaka zai ji zuciyarsa na ƙuna, in dai ba wai ya yi ido biyu da kai da kamar wannan aikin ba. Saboda haka wannan asiri, idan ka san budurwarka na maka wasa a cikin sabgar rayuwarku, in ka san aura za ka yi, za ka yi aikatawa. Ko ke ce saurayin kike samun sa kuma kike tunanin yana kawo miki wasanni zai kubce miki, a bisa tsakanin da Allah, in aura kika san zaki kuma kina son sa, zaki iya yi. Haka mace za ta iya yi wa mijin da take tare da shi, namiji zai iya wa matar da yake tare da shi, amma dukka da sharaɗin kada dai zalunci ya shiga tsakani. Gaskiya kada zalunci ya shiga tsakani, domin asiri ne ba na wasa ba, domin gaskiya asiri ne mujarrabi, za ka yi mamaki sosai. To ɗan uwa, assalamu alaikum, anan za mu tsaya. Da Allah kai mana subscribe, sannan ku yi mana alamar ƙararrawa domin samun ci gaban asararenmu da za mu kawo muku a duk lokacin da wannan tasha tamu mai suna taskar asararu ta bankaɗa manya-manyan taskokinta da kundayenta, ta kawo muku lakunkuna iri kala daban. Sannan muna yi muku bishara da 'yan uwa da cewar asarare ne wanda za mu kawo muku nau'ika kala daban-daban. Muna da nau'ikan asarare waɗanda za su taimaki rayuwar mutane maza da mata. Assalamu alaikum.